Mecece cutar kyandar biri? A da ana kiranta da monkeypox wato kyandar biri, kuma ta zama annoba a yammaci da tsakiyar Afirka. Alamominta sun hada da zazzabi da ciwon kai da na jiki da kaluluwa da kuraje da kasala. Ana yada ta ne wajen cuɗanya da gumi ko tari da atishawa na wanda ya kamu da cutar ko kuma taba abin da mai cutar ya taba. A lokacin barkewar cutar a 2022, kwayar cutar ta fi yaduwa ne ta hanyar jima'i. Cutar ba ta da tsanani ga yawancin waɗanda suka kamu da ita kuma suna warkewa cikin 'yan makonni, amma ana ganin kuraje a jiki a inda cutar ta yi tsanani. Cutar ta fi kamari a kasashen da suka fi fuskantar zafi, inda aka samu dubbai ɗauke da cutar, sannan ɗaruruwan su mutuwa suke kowace shekara. Amma tun 2023 sabon nau'in kyandar biri mafi hadari yana yaduwa a jamhuriyar demokradiyyar Congo. Masana kimiyya sun ce sabon nau'in yana yaduwa da sauri, wanda hakan yana ƙara hadarin kamuwa da ita da karuwar mace-mace. Babu wani takamaiman maganin kyandar biri, amma akwai rigakafi na kare yaduwarta da waɗanda suka cuɗanya ko kuma hadarin kamuwa. Akwai buƙatar ci gaba da gwajin rigakafin sabon nau'in kyandar biri don gane matakin kariyar da yake badawa. Shawara ita ce nisantar duk wani mai cutar kyandar biri, sannan kuma a wanke hannaye da sabulu da ruwa idan an samu cutar a yankunan ku. In kuma kana da cutar, ka killace kanka har sai kurajen sun ɓace, sannan ka yi amfani da kuroron roba na tsawon sati 12.